Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To Allah shi gafarta malam, Allah shi sanya albarka, kuma Allah ya saka da alheri wannan sallah ta Juma'a da aka yi. A bisa huduba da ka gabatar yau Juma'a, za mu so mu ji fa'idoji da abubuwan da aka gabatar a cikin wannan huduba ta yau Juma'a. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, na farko muna gode ma Allah tabaraka ta'ala da ya sa muka fito muka yi Juma'an nan lafiya. To muna roƙon Allah ya karɓa mana duka abubuwan da muka yi na salloli da sauran ibadu da kuma addu'o'i. A ta'ala kulli halin gurgudan hali da muka zo huduban Juma'a, mukan dubi abin da ke ƙasa ne, sai mu ga yadda za mu iya kwatanta jawo hankalin 'yan uwa a kai. To alhamdulillahi, wannan wata da muke ciki, wata na Sha'ban, ya kai 6 ga wata yau ko 7. To yana nuna mana a shi watan yana kunshe da wasu abubuwa da daman gaske na alherai wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi mana a cikin watan. Kaɗan daga ciki za mu ga irin wannan watan ne Allah tabaraka ta'ala ya girmama fiye halitta annabi sallallahu alaihi wasallam da wacce nan aya da yake ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kuma salati ga annabi ba sai an faɗa ba, malamai sun yi maganganu a kai. Annabi sallam hadisai da yawan gaske baya ga alkur'ani mai girma ɗin. Kuma ba yadda za ka yi ka ce ga wani ma'auni wanda za ku kwatanta salati na Allah tabaraka ta'ala kwara ɗaya in kai ma annabinsa, saboda ka wani abu ne wanda ke mashigan ma ba shi, sai dai kowa ya yi bakin iko. To sannan na biyu, har ila a cikin irin wannan watan ne aka samu tsagewan wata biyu. Annabi sallam yana da mu'jizozi da yawan gaske, kamar yadda muka sani babban mu'jiza na Annabi sallam shine alkur'ani mai girma. To bayan alkur'ani mai girma akwai sauran mu'jizozi din, daga ciki akwai inshiqaqul qamar, tsagewan wata, lokacin da kafiran Makka suke nima Annabi sallam ya zo musu da wani abu wanda yake gagarba ne don su gane annabin ne ko ba annabin ne ba. To kuma kullum tunaninsu sai su ɗauko wani abu wanda suke jin ba zai yiwu ba, sai su ce a yi musu, don sun san ba zai yiwu ba a nasu tunani ɗin. To amma idan aka ce annabin Allah ne ko manzon Allah ne, to ai kuma ya wuce da duk wani ma mai tunani zai tunani. To saboda haka ko da suka zo suka nemi sallan ya kira musu wata ɗin, tarihin yana da tsawon gaske, amma da suke da sha'awa suna iya zuwa wajen malaman tarihi ko masu fasaran ayoyin alkur'ani mai girma, sai a samu ƙarin bayani. To an yi musu ɗin, watan ya tsage biyu, amma waɗanda Allah ya za su imani sun yi imani sun sallama, waɗanda kuma ba su yi imani ba sun ce sihiri ne kamar yadda suka saba cewa. To Allah ya shirya da wanda ga dama, Allah ya samu a cikinsu, wanda kuma suke batattu ne muna roƙon Allah shirye su, masu shirya ne. To sannan kuma har ila yau a cikin irin wannan watan ne Allah tabaraka ta'ala ya juyar ma Annabi sallam daga ya daina fuskantar jihar Baitul Maqdis ya koma fuskantar alƙibla, domin lokacin da sallama ya hijira daga Makka ya dawo Madina, an masa izini ne ya rika kallon masallacin Baitul Maqdis domin salloli, saboda mun san dama na sallama yana Makka, aka wajabta sallah shekara 3 a Makka yana sallah, sannan kuma hijira izini ya dawo Madina. To da Madina ya samu wata 16 ko wata 17 yana sallah a jihan masallacin Baitul Maqdis. To duk lokacin da zuciya ta sallam ta darsa wani abu da take so, nan take Allah zai mishi ba tare da ya roƙe shi ba. To ganin haka sai Allah ta'ala sai ya masa izini ya koma da fuskantar jihan Ka'aba, domin ita tafi kowane gini ɗaukaka a duniya da lahira. To a wannan wata ɗin ne. To sannan kuma karon manta shi wannan wata na Sha'ban yana mana ƙararrawan zuwan watan Ramadan ne, wata wanda yake gaba ɗayansa alheri ne, dare da rana, wanda mun sani ranansa yininsa kenan yana daidai da wata biyu ne na sauran watannin da ba Ramadan ba. Dalili saboda mene? Saboda idan ka sha azumi da gangar za ka yi azumin wata biyu ne. To ashe sai mu gane cewa kowane yini na Ramadan yana daidai da wata biyu ne na sauran watanni din. Kuma wata ne wanda idan aka buɗe ƙofofin alheri da ƙofofin aljanna ba a rufe su. Wata ne wanda idan aka kulle ƙofofin wuta da sharrori ba a buɗe su. Wata ne da farkon shi awwaluhu rahama, farkon shi rahama ne, tsakinsa gafara, karkensa kuma yanci ne daga wuta.
wata ne wanda yake ina mai neman alheri ya zo za a karɓar masa, ina mai neman tuba ya zo tuba za a karɓar masa. To saboda ka bai da iyaka alheran. To saboda haka wannan wata na Sha'ban yana nuna karatun azumi ne. To sai al'umma su yi kokari su gyara zuciyoyinsu, su gyara jikunansu domin a san alheri din. Annabi sallallahu ya kasance kan roƙi Allah tabaraka ta'ala ya azurta shi daga nan watan Ramadan kafin wata 6 saboda muhimmanci da ɗaukaka da girma na wannan watan azumi din. Kuma alhamdulillah al'umma na sallam kwata-kwata shekarun 60-70 ne, ba ma kowane ke kaiwa ba. Kuma shekara nawa ne ma za ka yi da ƙarfi da lafiya, wanda za shekara 60-70 kana ma Allah ta'ala da yadda ya kamata. To amma misafallansa sai ba mu watan azumi, wanda a cikin watan azumi akwai dare ɗaya yana daidai da azumin da ibadan wajen shekara 83 da wani abu, saboda ya zama bonus a wurinmu. Kuma ya ba mu istighfari wanda mun yi laifuka da suka wuce Allah zai gafarta mana, wanda wa'ancin al'ummomi Allah tabaraka ta'ala bai ba su irin wannan alheran ba, sai mu daraja annabi sallam, shi yasa ma muka fi sauran al'ummomi daukaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah gafarta malam, nan so na ji sunanka. To sunana Shamsuddin Tahir, dan masanin wakilin makaranta na Zazzau. To kana daga ina ne ka zo nan? Daga Tukur-Tukur. Nan cikin birnin Zariya kenan. Nan wajen gari ba? To me za ka ce game da wannan huduba da aka yi ta yau Juma'a wannan masallaci, me ka fa'idanta da shi ko me ka fahimta game da wannan huduba? To alhamdulillah wannan huduba da liman ya yi ta ne akan falalar wannan wata din na Sha'bana da muke ciki, wanda daga shi sai watan Ramadana. A ciki kuma ya jawo hankalin jama'a akan jajircewa da yin azumi, don manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana azumtan wannan watan kusan ma kaman zai azumci shi gaba ɗaya saboda yawan azumi da yake a ciki. Sannan kuma liman ya jawo hankali akan a yawaita yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musamman a cikin wannan wata din. Sannan kuma jama'a su shirya tunkaran watan Ramadana da ƙara zage damtse domin yin ibadu a cikinsa. To me za ka ce game da wannan tasha ta hijira wacce take akan satellite na wannan Goron Juma'a da take yi? To me za ka ce game da wannan Goron Juma'a? Alhamdulillah muna godiya ga wannan tasha, kuma muna jin daɗin yadda suke gabatar da shirye-shiryen su. Gashi kuma a yau har sun zo sun ziyarci wannan babban birni namu na Zazzau, kuma sun zo sun ɗauki tun daga fitowar mai martaba sarki har zuwa sallan Juma'a, kuma da yadda ake gaisuwan fada, sannan kuma sun tattauna da liman. Gaskiya abin ya ƙayatar sosai, kuma muna godiya Allah subhanahu wataala ya ɗaukaki wannan tasha ɗin ta hijira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Allah gafarta malam, za mu so mu ji sunanka kuma da garin da kake. To alhamdulillah ni ina nan cikin birnin Zariya ne, kuma ina yankin kan fage ne, kuma sunana Abdullahi Ibrahim. To malam Abdullahi Ibrahim, gashi yau Juma'a Hijira TV ta zo ta gabatar da Goron Juma'a. An ɗauki sallah, an ɗauki gaisuwa na fada kuma da huɗuba da aka yi. To me za ka ce abin da ka fahimta game da wannan huɗuba da aka yi ta yau Juma'a? Alhamdulillah wannan huɗuba gaskiya muna alfahari da wannan huɗuba, saboda abin da ya gabato malam ya tunasar da mu domin mu ƙara jajircewa a ibada yadda ya kamata, kuma da du'aye da aka yi da musibu da ke samun al'ummomi duk Allah ya kawo an yi wannan huɗuba, kuma gaskiya ya shiga cikin al'umma sosai. To malam Abdullahi mun gode. Kuma me za ka ce game da wannan tasha tamu ta Hijira TV da tiyo tattaki musamman domin ɗaukar wannan sallah ta Juma'a a matsayin Goron Juma'a? Ai daman na daɗe ina sauraron ko kuma ina jin labari, to yau kuma gashi har Allah ya sa muna tattauna akan wannan tasha. Wannan tasha gaskiya tana da amfani ga jama'a, kuma Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ƙara ɗaukata ta. Kallon mu iya abin da ya samu shiga kenan a wannan makon. A madadin abokanan aiki na da suka taimaka shirin ya kammala, musamman Abubakar Ayo Masana da ya bada umarni, sai gidan talabijin na Hijira TV da ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Ni da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.